ana laka zikiraka. To wa rafa ana laka zikiraka, dama mun saba da wannan muke budewa ko da batun salati ga annabi da alayensa. To ma'anar wa rafa ana laka zikiraka, muka sanya wato mafificiyar ibada, madaukakiyar ibada, ibada da tafi kusanci, tafi kai mutum zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala da wuri, ibadar da Allah ya fi so, abinda Allah ta'ala shi da kansa yake yi, mala'ikunsa suke yi, mu'minai suke yi, wato salati ga annabi da alayensa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Shine ma'anar wa rafa ana laka zikiraka, wato muka fifita salatinka, zikiraka salati, salatinka kenan ake nufi. Allah ya ɗaukaka salatin annabi ta yanda wato ainihin ya ishi shugaban halitta matsayi da daraja. Babu annabin da Allah ya aiko shi face sai an bujiro masa da biyayya ga Muhammadu Rasulullahi, a ce to akwai annabi da zai zo wato lima atainakum wai za ka zana misaq annabiyina ko lima atainakum min kutubin wa hikmatin summa ja'akum rasulullahi tu'minunna bihi wa la tansurannahu. Sai kowane annabi kafin a aiko shi sai an yi yarjejeniya tsakaninsa da Allah cewa idan aka aike ka dinnan sai manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo maka. Annabin fa za a ce masa idan manzo ya zo maka Muhammad dan Abdullahi, in ya zo ya same ka, ka yadda za ka aji annabta ka kabi shi, ka yadda za ka taimake shi? Sai annabi ya ce na yadda, sannan sai a bashi risala ya tafi ya je isar da saƙo da wannan sharadin wa rafa ana laka zikiraka kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabin da idan za a yi kiran sallah dole sai an sa sunansa. Idan mutum zai kiran sallah in bai sa sunan manzon Allah ba, yaya kiran sallansa ya yi? To idan mutum zai iqama fa bai sa sunan manzon Allah ba, iqamar tasa ta yi? Da kalkala kobra da taibani da itikami da izahari. Bayan da ya gama sai manzon Allah ya ce malam ko ma ka sallah ba, bai sallah ba, yanzu in ba sallah ba innaka lam tusalli. Sai da aka yi haka sau uku, to sannan sai manzon Allah ya tashi sai ya koya masa sallah. Malamai suka ce inda ya koya masa sallar dama haka yi, kun san abin da ya bari? Ya bar salati ne ga annabi da alayensa a cikin sallar. Allah ya ce ya na Abubakar, to fa
malamin malamai zai jarrabawa malamin malamai Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jarrabawa malam haka ji kuma ka sare masa kai sai ka fita sai ya fara da kubi yana zuwa sai ya same shi ya yana sallah ya makarkale yana sallah yana tikin amala saboda haka sai ya tsaya wai yana jiransa ya gama wai ya gama wannan abin da yake wai da na zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ce in je in sara wannan mutumin sallah billahi lazi duk abin da yake kansa ba nasa bane ya magana wai amma to shikenan dai saboda haka sai da na aboka da zai yana kallonsa ya gama sallah bayan sallah ce take yaje ya cire masa kai ko ba haka ba ga sallan nan an baro ta bayan Muhammadu Rasulullahi shine sallar ya tsaya mutumin nan karatu yake rerawa idan wannan sura ya kammala idan ku wannan sura ya kammala har ya gaji da tsayawa sai ya koma ya Rasulullahi mutumin nan tunda naje malam karatu shi ya rawa yana sallah sallama shi zubawa sai kaza ai sai mun ga sai mutumin da yake irin wannan karatun kaki sai manzon Allah ya ce ina Umar kai zauna ka jarraba ka kai an gama jarraba daga baya ka ji sakamakon aka ce ina Umar ya ce gani aka ce je ka sare masa kai shi kuma sai ya samu ya yi ruku wai ta zuwa yake yana ta shiruri ta ana jefa masa abinsa shi ma ya tsaya a gama sallan nan mutumin nan bai kammala sallan nan bai gama wannan shiriri ta da yake yi ba shi ma sai ya dawo ita ya Rasulullahi samu ne ya yi ruku ku mutumin nan ya nutsu a rukunsa ta zahiri kawai yake ce a ba ka sare shi ba ta aika ba na Rasulullahi a tsara wannan mutumin ci to kai ma zauna kai ma ba ka ci jarrabawa ba aka ce ina Usman sai na Usman ita shi ma gashi aka ce mutumin can a je a sare shi shi kuma da je sai samu yayi sujjada nan ma yace shi ma ya tsaya har ya gaji da yawa sannan ya dawo shi haba ya Rasulullahi ya mutumin nan gaskiya mutumin kirki ne saboda na samu yayi sujjada yake tasbihi yake zikirori yake a tasbihin nan sai addu'o'i yake yace baka sare shi ba yace ban sare shi ba sai manzon Allah yace ina aladan abi dalibi dan Allah sai na ƙara samu ku labarin nan sai mu ke ce ga ne Rasulullahi yace aje mutumin can a sare masa kai wancan munafikin aje a cire masa kai ai kafin Imam Ali ya je sai abokansa munafikai suka zaga a guje suka ce kan ma zaka kada sallar nan ga alanan sai ka zai fita ku dan kwaro ba Imam Ali ya zo ya ce Rasulullahi ya gudu shine sai manzon Allah ya ce da kun sare shi to da ba ku sabani a tsakankanin ku ba shine zulhu wai sarata yace a ƙarshen zamani to ire-irensa mutanansa masu irin aqidarsa za su yawa za ku rena sallar ku akan sallar su za ku rena azumin ku akan irin azumin su za ku rena wato ainihin karatun ku akan karatun su sai dai kuma karatun nasu baya wuce makogoron su haka manzon Allah ya faɗa karatun baya wuce makogoro yace irin wayannan mutanen sun bar addini kaman yanda kibiya take barin baka haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to wannan kun ga ya nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko cewa duk abin da ka kama in ka bar manzon Allah to wallahi ka yi asara komai in kuma ka rike manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ka samu komai saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wa manzon Allah nauyin da ya daɗe yana tankwara bayan manzon Allah wato cewa in na bar duniyan nan fa za a iya murguɗa wannan da'awar tawa in ba ni fa za a iya cancanza abubuwa za a dagula wannan addinin za a mai da shi wani abu daban
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan shayin da yake yi to shine sai aka bashi umarni da ya ayyana Ali amincin Allah ya tabbata a gare shi a matsayin halifarsa sai dai kuma kash kaga duk da haka ba abu aladan Abi Talib ba ko ka gani Allah ya kiyashe mu tafan sab cewa kana cewa addu'a idan kai sallah ko ma ba a lokacin sallah ba to fa idza faragta a wannan ma'anar fa idza faragta ai idza faragta min as-salati al-mafrudati in ka kammala sallah to fa insab ka zauna a wurin ka nutsu a wurin ka kafu a wurin ma'ana kai ta addu'a kai ta addu'a kai ta addu'a abin mamaki a wannan zamanin namu ka san akwai wanda suke cewa haramun ne wai in an kammala sallah wai haramun ne ayi addu'a ko ba ku san da irin wayannan mutanen ba akwai irin wayannan mutanen waɗanda su a wurinsu da an kammala sallah assalamu alaikum assalamu alaikum to ana kammalawa kawai sai mutum ya rike ya kada rigarsa kawai shikenan assalamu alaikum kawai sai mutum sai ya kammala kai tur Allah ya dare wannan maganar da fa idza faragta fansab in ka duba tafsirai zaka gani in kai a tafsirin ka baku to ka zama mu baka tafsirin da zaka ga wannan magana in an kammala sallah ba a tashi ya zo a ruwaye da damun gaske cewa idan mutum ya kammala sallah to a daidai wannan lokacin an bude masa kofofin rahama mala'iku sun kewaye shi in yi addu'a suna cewa amin suna amsuna taya shi roƙon Allah ya amsa wannan addu'a to in ya kada rigarsa ya tashi shikenan su ma sai su tafi su إذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الدائي ثم لما يسألك أي كاغا سيدا كفارة شيء وما أنكر به كافن أتي يروغا أجيب دعوة الدائي إنا كربار الدعاء وان دي الدعاء إذا دعاء نسنا أكسي تقوم إذن يروغا واتو أرغا أنكر بكا فما كا واتو كربا ورتارغا أقول يكما أتي موانن يوا to saboda haka fa idza faragta fansab muna ce da addu'a mai ta kokarin addu'o'i mai ta addu'o'i da ji da gani shi yasa muna kara zan yi amfani da wannan dama wajen cewa abin nan akwai damar sanar da addu'a lahadi ko to zai zama asabar ne insha Allah ko za a yi addu'a da irin wanda aka yi a Gombaja wanda ake kewayawa da ita din nan to insha Allah gobe asabar asabar titi za a yi wa'annan addu'o'i a gidan shahid Muhammad Ali ko an gane ai ko wannan ana gayyata dukkanin yan uwa kuma wanda ya je ya sanar da wanda bai ji ba insha Allah al-azim za mu ta addu'o'i za mu ta addu'o'i Allah ya karba mana to kai dan neman yarda Allah wa ila rabbika fargab yana nufin ikhlasi yana nufin kyakkyawar manufa duk abin da za ka yi kai don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala kada ka yi da wata manufa ba wannan ba in ka lura da kyau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwashe rayuwarsa gaba ɗaya yana yin abin da yake yi ba don komai ba sai don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shi yasa ma da ya je da'ifa da manzon Allah ya je da'ifa Da'ifa wani gari ne wato ainihin dabda wato dabda maka shi kuma da'ifa nan ne asalin kakannin manzon Allah na wurin uwa to lokacin da kakannin manzon Allah na maka suka ji amsawa suka ji amsa kiran manzon Allah to sai ya tafi wurin kakanninsa na wajen mahaifiya ya je manya-manyan gari suka taru suka tarbe shi suka ce to me kake tafi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku sani cewa Allah ne ya aiko ni zuwa gurin ku ga dalilai na cewa Allah ne ya aiko ni zuwa gurin ku ga dalilai bayan ya gama sun gamsu sai suka ce to idan muka ce maka maka lalle wannan abin mun san kai baka yin ƙarya baka taba ƙarya ba a tarihinka kuma ba za ka yi ƙarya ba yanzu Allah ne da gaske ne Allah ya aiko ka kuma wannan abin da kake faɗa lalle za a yi nasara saboda ka zo da abin da ba za a iya kore ka ba saboda ka za a yi nasara sai ka ce to amma idan muka taimake ka mu kuma me ya namu ka son
shin idan muka taimake ka jama'a suka bi ka mu ne za mu zama mataimakanka mu ne dan garin mu ne zai zama mataimakinka na daya ko na biyu ko shi ne zai zama sakataranka ko kuma a ji zaka bashi ko ba lura ba kuma idan mutane suka bi ka irin kyaututtukan da suke dan kawowa da zakka da sauransu to me ka san ma a ciki nawa ne percentage din mu manzon Allah ya ce musu subhanallah yace ai ba san da Allah ta'ala ya taba aiko wani annabi akai wannan kashe maraba din yace alƙawarin da zan yi muku abinda za ku samu shine yardar Allah shine aljanna yace wannan alƙawarin zan yi muku amma ba zan muku alƙawarin muƙami ko dukiya ko wani abu ba yace ba da wannan Allah ya aiko ni ba suka ce a wato mu taimake ka ka zama babba ka tara dukiya mu kuma muka zama a inda muke to ba za mu taimake ka din ba tare ka ba mu guri abinda suka yi kenan amma gaskiya waɗannan mutanen ne sun fi min ma waɗanda suka hayanci manzon Allah ko suka makale a jikin manzon Allah da nasu manufofin su ma haka ne tunaninsu cewa manzon Allah kai ka ce mulki zai kafa saboda haka suna son su ji kasansu a mulkin da za a kafa suna so su ji matsayinsu saboda haka suka makalewa manzon Allah suka kirabuwa da shi har sai da wato ainihin suka samu fursa suka samu dama sannan suka murmurguda abubuwa suka cancanza abubuwa suka dace da sauransu don Allah da su da wayancan da suka fito fili suka fada wannan yafi wani ba gara wanda ya a fili ba to haka al'amarin yake cewa ita da'awar annabawa da'awa ce wadda ake binta saboda neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ba a raba ta da kowace irin bukata don mutumin da ya raba bin annabawa da wata bukata ta kashin kansa to ya yi asarar duniya da lahira na farko dai ba dole ne ya samu bukatar ta duniya ba sannan a ranar lahira kuma ba shi da komai ashe ba ku ji hadisin nan ba wanda yake bayanin cewa innamal a'malu binniyati innamal a'malu binniyati wannan hadisin fa muhimmi ne ya kamata kowa ya haddace ai abin da ya faru shine wani mutum ne fa yace yayi imani da manzon Allah tun a Makka yace yayi imani da manzon Allah amma a shekarar yake yi shi kawai wata mace ce ya gani yana so ya aura saboda haka tunda ita musulma ce sai ya ce to shi ma musuluntau sahabbai manzon Allah ya yi hijira sahabbai suka yi hijira maza da mata shi ma sai ya yi hijira to ba wanda yake so ta yi hijira ba sai ya mita sai da ya je Madina ya shallake fa duk wannan hadarin ba ya ba manzon Allah Madina sannan sai ta bayyana cewa mutumin nan fa shi aure mata ce ta jawo shi to shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innamal a'malu binniyat ko har zuwa wurin da manzo yake cewa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa man kana hijratuhu lid dunya yusabaha wato dan duniya ganima ce ko wani abu dai na duniya lid dunya yusibuha ganima ce ko neman mukami ne ko neman girma ne ko neman suna ne yusibuha wanda yake sa rai zai samu sai aka ce me aw imra'atin yankihuha ko kuma ya hijiran ne saboda wata mace da yake so ya aura to sai aka ce fa hijratuhu ila ma hadara ilayhi shikenan hijirar da ya je kawai abinda ya hijira saboda shi da wannan za a saka din ya samu kenan din ya samu ka gani malam mutum waye zamani da Muhammadu Rasulullahi ya ga Muhammadu Rasulullahi ya ga wannan fuskar mai haske ya ga wayannan mukutuzozin amma duk da haka wai ba saboda wannan yake bin manzon Allah ba wai saboda wata bukatar duniya to kafin na kulle magana ta zan so na raba da yanayin da muke ciki yanzu ita da awar masu tajidi kamar Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki Allah ya kara mai lafiya to kobo da kobo irin ta annabawa ce ba ta saba wata annabawa duk wanda bai gane haka ba to da sauransa ka gane ai ko da'awa ce wadda ake yi mana ta mu gudu mu tsira a gudu tare a tsira tare da'awa ce ta neman yarda Allah subhanahu wataala
babu wani sarki na neman wata bukatar duniya, babu babu wani sarki ba a sarka da kowane irin neman duniya ba. Duk abin da kaga mallam yana dora mu akan sa to neman lahira ne. Amma ba mamaki shi ma mallam zakzaki kamar yanda wasu suka bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko har aka ce masa fa hijratuhu ila ma ajara ilayhi, ba mamaki shi ma mallam zakzaki wasu su bi shi saboda wasu bukatun su, ko da akwai mamaki. To fadakarwar da muke wa kawo kanmu da sauran yan uwa shine wato mutum ya kokari ya tsarkake niyyarsa, ya kokari ya gyara manufarsa, ya kokari ya bubba wannan bawan Allah biyayya tsantsa tsarkakakkiya saboda neman yarda Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya haka to mune masa albishir da wato ainihin rabauta a duniya da lahira. Amma idan mutum bai yi haka ba to mune masa albishir da asara duniya da lahira. Domin mutum duniya da yake nema ba dole ya samu ba, ko dama kuma lahira kaga in za ka iya yaudarar mutane a duniya don Allah bai asara ba. Muna nanata wannan saboda ta iya yawa a kowaɗan da ma fahimta harakan ba su jima da yi ba, wasu sun ɗauka cewa kamar harakan nan wato neman kafa mulki ne, kai waɗansu ma sun ɗauka an kafa gwamnati ɗin ba an kafa mulki. Domin za ka ga cewa akwai wuraren ma da muke samun labari wato sai ka ga wato wanda ƴan uwa suka girmama a matsayin wakilinsu sai ka ga ya zama sarki, ko ba a lura ba, ya har da a zo ana masa fadanci. Ka gane ai, na taɓa zuwa wani gari na ga inda ƴan uwan suke wa wakilin ƴan uwa na garin, na ce inna lillahi wa inna ilaihi, har na ce masa ma na ce to wannan kuma wani sabon abu ne na gani ana maka, ya ce aka maka Allah. Wato in aka hango shi yana zaune daga nesa za a cire takalma, in aka cire takalma daga nesa in aka zo kusa da shi kuma sannan sai a cire hula, sannan daga can nesa ba za a miƙo masa hannu a gaisa ba sai a ce to daga wannan nace to wannan kuma mene ne haka, sai shi aka rama kallon kuma yake ce ma aka rama kallon, yace a bayani za ka yi, sai shi ai haka suke yi, nace haka suke kai ba za ka gyara musu ba, haka ake yi wa mallam zakzaki ko kai sa'an mallam zakzaki ne ballantana ka bi shi. To in kai almajiransa ne ba haka almajiran mallam zakzaki suke wa mallam zakzaki ba, saboda haka kai ma bai halarta su yi maka haka ba, ba sarauta aka kafa ba ko mulki aka kafa. Sannan kuma za ka ga wani wurin su kuma yadda suke yanka wa ƴan uwa haraji, mallam zakzaki masarauta ya kafa. Haka nan kuma wasu su kuma suna zaton mallam zakzaki jam'iyyar siyasa ya kafa, haka wasu ke ɗauka. Saboda haka ma har a siyasar da suka ɗauka zatonsu waliyazu billahi mallam zakzaki ya kafa, har da gida-gida irin na siyasa, mu ɗan gidan wane ne, mu ɗan gidan wane ne, duk abin da wane ya faɗa ko mai kyau ne mummuna ne saboda ba ɗan gidanmu ba ne a cikin wannan jam'iyyar. Amma wane shi ne duk abin da ya faɗa tun da ɗan gidanmu ne, ka an san gida-gida irin na siyasa ko ba akwai gida-gida irin na siyasa ba? Yanzu misali a APC ba akwai gidan Kunkusa ba, ba akwai gidan Ganduja ba, ba shi ne gida-gida ɗin, ka fahimta ai ko? To wasu sai suka ɗauka haraka ma haka ne, jam'iyyar siyasa ce, ba suna laliban fikiran mallam zakzaki ba ne, suna laliban ina wancan da yake jagoranta gidanmu ya karkata, in dai haka yake da moto shi ne kawai haka ne, ko ya saba wannan mallam ko menene ma dai mu shi zamu ga kawai, wannan shi ma kuskure ne. Wasu na ɗauka cewa ƙungiya aka kafa, ba ƙungiyar siyasa nake nufi ba yanzu, ƙungiya irin NGO, shi yasa ma suke ganin cewa dole ne ƙungiyar ta zama tana da shura, tana da trustee ake ce musu da turanci, trustee wato waɗansu mutane waɗanda su ne ahlul hal wal aqd, to ake zaton kuma ba haka bane. Ita harakan nan wato wannan da'awar tana karkashin mutum ɗaya ne kwal tal, kiransa muka ji kuma kiransa muka amsa, ba wata majalisa wanda take zartar da wasu abubuwa sabanin mallam zakzaki, an ce majalisa to mallam zakzaki ne majalisa, in majalisa ce ba ko ba haka ba, ya kamata ƴan uwa su fahimci wannan ba. Sannan kuma wasu na tsammanin cewa to tunda kamar ƙungiya ne
ya kamata ta samu mataimakin shugaban kungiya. Ko ba lura ba? Mataimakin shugaban kungiya. Shi ne wannan kuskure ne. Ko ba haka ba? Ah, to ya gaza ne? Ballantana ai wanda zai dinka taimaka masa? Kuma idan har mallam Zakzaki yana son mataimaki, don Allah yaushe muka zabe shi ya zama shugaba? To yaushe kuma za mu zaba masa mataimaki? A bari mun shi da kansa ya ce, to ya jama'a yanzu na ga aiki ya min yawa, to na ayyana wani mataimaki na ne. Ko ba haka ba? Tunda ba mu ne muka zabe shi ba, bai kamata mu zaba masa mataimaki ba. Wasu suna ganin cewa ya kamata a zama hadda mai magana da yawun kungiya, hadda mai magana da spokesman ko spokesperson, haka ake ce masa. Ya kamata a ce akwai wannan wanda da dan wani abu ya faru, to shi zai fito ya ce, to wannan kungiya ta mu kaza kaza kaza, saboda haka ta dauki matakin kaza, ba ta yadda da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Ka gane ai? Shi ne mai magana. Duk magana da baka ji daga bakinsa ba, to ba daidai ba ce. Don Allah, wannan koyar mallam Zakzaki ce? Kafin waki a waye mai magana da yawun kungiya? To bai kamata yanzu ɗan uwa su faɗa wannan kuskuren ba. Haka nan kuma ba kungiya ba ce ballantana ta samu rassa, a ce kungiyar reshenta na Kano, reshenta na Katsina, reshenta na Kaduna, reshenta na Jigawa, jihar Jigawa, reshenta na jihar Kano. Ba kungiya ba ce. Saboda haka babu wani rasa. Kira ne duk wanda ya amsa wannan kiran sunansa almajirin Allama Sayyid Ibrahim da Zakzaki shi tun yanzu. Dan kada sai an saba da wannan, wata rana mu ce ba haka bane, wani ce kaji kafi, kaji kaji batacce, kaji dan security, yanzu kai zaka zo ka ce kaza kaza, duk an da an karba ana kaza kaza, zaka zo ka ce ba haka bane, to muna sauke nauyin mu ne. Wannan ba da'awan mallam Zakzaki bane. Mu zama wai me muka rasa ne in muka ba mallam Zakzaki shi kadai? Me muka yi asara? Yawa. Saboda haka mallam Zakzaki shi ya kira mu, kuma shi muka amsa wa kira. Saboda haka wannan kiran ba shi da wata majalisar zartarwa, ba shi da rassa, ba shi da mai magana da yawun kungiya. Saboda ba kungiya ba ce. Dan Allah, a matsayinku na masu hankali, sau nawa kuka taɓa ji mallam Zakzaki ya ce mu ba kungiya ba ne? Da akwai adadi? Mu ba 'yan kungiya ba ne? Saboda haka in wani ya kira mu da IMN, sunanmu ne wannan? Don Allah, dan IMN ya daga hannunsa. To almajirin mallam Zakzaki ya daga hannunsa. Wannan shi ne maganar gaskiya. Ko ba haka ba? Kuma idan haka ne, to yanzu kana jira sai wani ya baka umarni za ka fito ka kare mallam Zakzaki? Idan wani abu ya samu mallam Zakzaki, aka zo ranar gobe kiyama, aka rasa ka, aka kama ka, mala'iku suka ce me yasa ka warware bai'ar ka? Ba Allah ta'ala ya ce wa man na kasafa innama yanqusu ala nafsihi ba? Ko ka ce eh haka ne, idan na san wannan. Aka ce to me yasa ka warware? Sai ka ce ai ni ba warwarewa ne ba, amma ina jiran umarni ne da fito don na kare mallam Zakzaki, kuma ba a bani umarnin ba. Wannan hujja ce a wurin Allah ta'ala? Za a ce eh, to shi kenan, kai ba ruwan ka shi kenan. Waye baka umarnin a kira shi? Waye bai baka ba? Ina laifi? Ina wanda bai baka umarnin ba? Ai ba za a saurare ka ba mallam, ba za a taɓa sauraren ka ba. Idan za a saurare ka, to waɗanda ma suka ce inna wajidna aba'ana, ko masu cewa ai iyayenmu ne ba su bauta wa Allah shi kaɗai ba, shi yasa muka bi su. To kai ma shikenan, kai ma sai a ba su uzuri su ma. Saboda haka kai din nan da kake saurare na, da ni da nake maka magana, mu ne ranar gobe kiyama za mu amsa tambayoyi akan haƙƙin wannan jagoran da muka sha daga hannayen mu, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau goma ba, ba sau ishirin ba, ba sau ɗari ba, ba sau dubu ba, muna cewa labbaika ya Allah Zakzaki. Da ni da kai ne za a ritsa mu a tambaye mu cewa mun cika wannan alƙawarin? Ba za a tambayi wani ba fa. Ni wajibina nake saukewa, kai ma wajibinka kake saukewa. Wanda kake saurare sai ya baka umarni za ka kare jagoranka, shi ma wajibinsa yake yi. Kowa ta kansa yake yi. Kowa neman gyara lahirarsa yake yi. Saboda haka ‘yan uwa, wannan bawan Allah Allama Sayyid Ibrahim da Zakzaki shekara biyu, sama da shekara biyu yana tsaye. Allah ta
ta'ala ya ga dama ya bar shi ya ci gaba da zama a tsare saboda a ga me tsami ba wai saboda Allah ba zai iya fito da shi ba in Allah ta'ala ya ga dama zai iya fasa rufin ɗakin ya fito da malam zakzaki ya dawo in Allah ta'ala ya ga dama zai iya kashe masu gadin sa kawai ya dauki da kansa ya fito in Allah ta'ala ya ga dama zai amfani da kunfa ya kun malam zakzaki kawai ya kai shi a gida amma mu ya kare shi ba a'a saboda a gwada mutane ai jarrabawa ce ga mutanen zamanin sa mutanen zamanin Imam Husaini Allah zai iya kare kayan sa amma sai yace sai ya gwada su cewa ku taimaki wannan bawan Allah muna so mu gwada ku za ku taimake shi sai Imam Husaini ya kalli gabas ya kalli yamma ya kalli kudu ya kalli arewa ya kalli sama ya kalli ƙasa yana cewa hal min nazirin yanzuruna labbaika ya Husain labbaika ya Husain labbaika ya Husain saboda jarrabawar ta mutane ce addu'a ya ce amsa waye zai zo ya taimaka kaman dai inda Annabi Isa yake cewa man ansari ila Allah to haka malam zakzaki yanzu yana nan lisanul hal yana cewa hal min nasirin yansuruna labbaika ya zakzaki labbaika ya zakzaki labbaika ya zakzaki idan har muka motsa yanda ya dace muka bada wajibin mu yanda ya dace muka fito kwanmu da kwarkwata muka nuna cewa rayukan mu za su zama fansa ga wannan addinin rayukan mu su zama fansa ga me ga addini sau da yawa idan muka ce rayukan mu su zama fansa ga malam zakzaki ba a ganewa amma idan ka ce wa mutum rayukan mu su zama fansa ga addini me yawa zai gane ka kara malam zakzaki ba kara shaksiyar sa bane kara addini ya kamata a fahimci wannan muna bada jinai nan mu saboda kara addinin mu ne ba kawai shaksiyar malam zakzaki ba an gane wannan aiko to idan muka ce mu yanzu addinin mu muke so jagoran mu muke so muka fito yanda ya dace to wallahi summa tallahi malam zakzaki zai fito ban ce muku ba za a samu shahidai a cikin mu ba dama can malam Allah ta'ala bai ga mana haka ba manzon Allah wato ainihin bai sha yi mana kwadatar da mu game da shahada ba malam zakzaki bai sha gaya mana cewa wanda yake ganin jinin sa mai tsada ne ya kauce ba to yanzu har sai an maka wani wa'azi kan cewa akwai yiwuwar azub da jininka akwai yiwuwar azub da jinin mu amma idan azub da jinin mu wajen kare addinin mu wajen kare jagoran mu asara muka yi to me yasa yan mu an ce a fito shine ba a fitowa wanda yake ce ma kada ka fito ku tattauna da shi ya baka dalili ya baka hujja dama mu an dasa mu akan hujjar da dalili ko ba haka ba in yace maka hujjar ai saboda kar azub da jini ne sai ka ce masa jinin da za a zubar ya kai na malam zakzaki da yayansa an fahimta ai ko saboda haka yan uwa wannan nasiha ce Allah subhanahu wataala ya fadakar da mu Allah ya hada kan yan uwa Allah ya jibinci al'amuran mu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala